Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. akwai wani mutum da ake kiransa Abu Amir Ar-Rahib wanda asali mutumin Madina ne amma kuma bai musulunta ba, wanda ya nuna gabasa da ƙeyarsa ga Annabi sallama shine ya haƙa rami lokacin yakin Uhudu, wanda a ramin manzo Allah sama ya fada a lokacin da ake tsaka da yaki har fuskan manzo Allah sama ta kukkurje har haƙorinsa ya fita. Daga baya kuma sai ya gudu, da ya kira mutanen su taimake shi ya ga ba zai iya cin nasara ba, sai ya gudu zuwa Roma, ya nemi Hirakal ya karbe shi, ya nuna cewa kuma zai taimake shi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya turo aka gina wani masallaci wanda Allah subhanahu wataala ya kira shi da suna Masjidan Diraran, wanda aka yi shi saboda kafirci da raba kan musulmai da kuma ya zama headquarter ta duk wanda ya saba wa Allah ya yaki Allah da manzansa. To sai Allah ya hana manzo Allah ya tsaya a wannan masallacin, ya ce wanda ya tsaya a masallacin da aka assasa shi tun a farko a bisa takawa shine masallacin Quba, domin a nan ne hayyu bani Amr ibn Salama, wato su suna yin mutane ne masu son su yi tsarki kamar yadda muka yi bayani a wancan zaman namu. Sai Allah ya ce kuma hakika Allah yana son masu tsarki. Allah ya sa mu a cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.